ta wata Qur'an ta yaya ta zama ta? Na fi wata guda ina neman 1000. Allah ya taimake ni na samu. To ta yaya ta zama taka wannan? Wallahi na zan taka. Ni fa ne yadda ita. Wallahi na zan taka ce amma ba zan baka ba. Saboda me ba za ka ba? Wallahi ba zan baka. Akan me? Ko kai ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan baka. Ai ko sai mun je ku. Kai me bari ne? Yalla bai. Ya akai. Yalla bai. Me ba ruwan ka yalla bai. Yalla bai. Kaje kawai zan dubu ɗaya ne. Me faru? 1000 ne tun sati ɗaya guda ina neman ta. Ina take. Yalla bai. Mugarta. Kawo mana. Yalla bai. Kawo mana. Yalla bai. Ina jinka. Rike ta haka. Ta wace a cikin ku? Ta wace nan. Kai ka ce taka. Kai ka ce taka. To ta wace a cikin ku? Ba san me ta ba. Allah ne san me ka. Sati guda ne yadda ita ina neman ta sai yau na ganta. To bara tsakani. Ni kuma wata na guda ina neman 1000 ba same ta ba. Allah kwa hewa Allah. To zan yi tsakani. To ina jinka. Duk wannan kuɗin nan tsakani ya nuna. Wallahi ta yi ce. To shikenan. Kuma in dai ba ta nuna mutum ba ya tafi da shi. To mun yadda. Kun yadda? Tsakani. Tsakanin gida da koki. Bare ko yalla. In ba gani nan ba. Ni wallahi ta ce. Wallahi ba zai.